إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم وفقنا لما تحب وترضى وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو رانا چي تجمع دي الشابي وغوتن الشابي وغوتن سفر حجرة دبودة دلي حدود أربعين دهود وان دي nawa ga wata ne? Tara ga watan tara miladiya shekara ta 2022 kenan. Wannan shi ne darasi na 11 cikin karatu wannan littafi ta Sharhu Sunna na Al-Imam Barbahari. Masu bibiyan mu za su duba shafi na shafi na 26 wanda yake da taken as-sunna wal jama'a kadi ahkama amruddin kadi ahkama amruddin kullahu. Sunna wal jama'a, sunna da kuma jama'a, su biyan sun hukunta lamari na addini baki ɗayansa. Qala al-mu'allif, babban malamin ya ce, yuwallafin littafi ya ce, wa zalika bi anna sunnata wal jama'a. Malamin ya ce, hakanin dai sunna da kuma jama'a, kadi ahkama, su biyan sun hukunta amara addini kullahu, lamari na addini baki ɗayansa. Wata bayyana linnasi, kuma ya bayyana ma mutane, fa'alan nasi tiba, abinda ake so mutane kawai su bi, biyayya ake so babu jayayya. Wannan shi ne jawabin nasa. In aka zo ga ƙasa kan sharhi, ƙala rahimahullah, malami ya ce, وذلك أن السنة والجماعة قد أحكم أمر الدين كله. سنة دي دا جماعة سنه كنت لما لنا الدين باكي دا ميكي نبي دا سنه كنت لما لنا الدين باكي دا. ذلك أي إشارة إلى ما سبق من الحث على زلزوم طريقة أهل السنة والجماعة. وأن ينا مكانوني نزواغا أبن ديغا باتا نقوة إتروا أكل لزمتر حنير أهل السنة والجماعة. وقد سبق بأن المراد بأهل السنة المتمسكون بسنة الرسول صلى الله عليه وسلم وبطريقته. يا جبات شو ما أن السنة ينا من السمرائزن أمبايني شيني ركود السنة النبي دوكما هنيسا. وهؤلاء هم أهل السنة وين سوأكي كرا أهل السنة. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, Allah ya yarda zan zo da wani littafi mai suna Al-Farqu Bainal Firaq. Na manta da shi ne, bai tashi faɗo mun ba sai da taho. Wannan littafi Al-Farqu Bainal Firaq zan cire mana, domin an ce sun ahlus sunna sun kasu kala-kala, to zan cire mana kasuwarsu da kuma yadda suka karkasu, suwa ake kira ahlus sunna da yadda suka karkasu. Kowa sai ya sani, don kana iya haduwa da wani ya ce maka ai kaza ma ahlus sunna, sai a ce maka kazan da kazan eh ahlus sunna ne, amma ni yanzu ahlus sunna ne, kamar misali a ce sufaye, wani zai ce maka to sufaye ahlus sunna ne. To kaga wannan kalma ce wanda ya suke ta mutlaka, ya za a fitar da ita sai wuce eh sufaye ahlus sunna ne, amma irin ta da ba irin ta yanzu. In ka ce me dalili, sai mu ce yanzu sufaye yanzu irin sufancin na da suke yi. An bayyanta, idan ya ce eh, sai mu ce to sai a duba sufayen na da,
da irin aikinsu da irin aikin. To idan an zo wannan kashe-kashen ahlus sunna za mu zo mu ji shi, wannan littafin alfarqu bainal firaq ya yi jawabi game da wannan. To sai ki cewa humul ladzina jtama'u 'alal haqqi, su ahlus sunna su ne wanda suka hada akan gaskiya. Walam yatafarraqu, ba su rabe ba. Kaga akan me yake haduwa kenan, akan gaskiya, ba akan ko kungiya ba, ko ba akan wani siyasa ba, ko akan wani abu, a akan me yake haduwa, akan gaskiya. Idan aka hada akan gaskiya to kuma ba a rabe ba, to sunan su wa ahlus sunna. Kama kala ta'ala, kama yadda Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa ya hadi riko da igira Allah baki dai ka kurarrabu. Rabuwar kai in akan gaskiya ne kai ya rabu, to gwamma rabuwanta akan gaskiya da haduwanta akan ƙarya. Kun bayyanta? Gwamma rabuwar al'umma akan gaskiya da kuma haduwanta akan wa akan ƙarya. Saboda wasu ayo abinda suke fada da shi shine mu musulmai sun raba kai ya rabu, dole a rabu. Saboda me? Saboda wasu ba su rike sunnan ba. To gwamman mu rabu din, kowa ya je ya zama kullun ya amalu ala shakilatihi, ya zama wa rabbukum a'lam biman huwa ahda sabila. Din in an ji lahira a tantance da mu hada akan ƙarya, yi ma Allah da manzonsa ƙarya. Yasa zuwa da ake zana cewa a hada kai, mu hade kai da ƴan ɗariku ko da su wasu gurɓatattun sufaye ko da shi'a, mu ahlus sunna mu zo mu hada kai, mu daina zagin juna, mu daina sukan juna. Kai ka san wannan magana ce ta ƙarya, magana ce ta yaudara. Idan ana so kai ya hadu, sai a duba me zai hada ka. Mu mun sani sunna annabi ita ke hada kan mutane, kuma sunna ita kadai ce hanyar da in ka bi ta zai kai ka direct wajen wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani hanya za ka ga ba zai kai ka direct wajen manzo Allah ba. Me yasa in zan hadu da manzo Allah sai ka hada da wani? Me yasa? Me yasa ba za ka bani in je wajen manzo Allah kai tsaye ba? Wai sai ka ji ana cewa ai kamar sakatare ne da waye a ofis, ai ba zai yiwu ka je wajen minista kai tsaye ba, sai ka bi ta hannun sakatare ha? Ko ba haka suke faɗa ba? To shi annabi sakatare ne, shi annabi minista ne, shi annabi ya ba ma kowa ƴanci, so ina ba su ba ma kowa ƴanci ba? Tunda suka ce in za a gansu sai an bi ta hannun wani, shi kuma annabi bai yarda ai ma haka ba. In za a ganshi ka zo kai tsaye, eh, yanzu kai a zamanin manzo Allah, in za a ga manzo Allah ce maka aka yi akwai wani sakatare da ake zuwa gani? Duk wanda zai ga manzo Allah da are take zuwa ga manzo Allah. Har ma mai ruwaya yana cewa na zo ina neman manzo Allah, a majalisi ya ce na kasa gane waye annabi, saboda wajen zaman su wato iri ɗaya ne. Ma'ana annabi bai bambance kanshi ba, yana tare da su, yana cikin su. Ya za ka zo kana mana misali wai da sakatare a ofis da minista, shi annabi bai dauki wannan girman kai ya dora ma kansa ba. Shi manzo ne na kowa ne, da haka ya bude ma kowa kofa. To sai a ce ba za ka so annabi ba sai ka so wani, waya faɗa haka? Ba za ka kai zuwa ga annabi sai ka bi wani, waya faɗa haka? Ko kuwa ba wanda ya faɗa haka? Ko ne kawai kuka lazumta wa mutane kuka ce dole sai an yi haka? Amma mu tuntuna Allah ya riga ya gaya mana cewa in za mu kai zuwa ga annabi ga abin da ya tsara mana in za mu kai zuwa ga shi. Da ma ka zo ka kakkafa mana wasu a hanya, ka ce sai mun susu, sai mun bi su, za mu kai zuwa ga manzo Allah. To kuma mun zo mun ce a'a, ka ce to mun raba kai. To akan annabin ne muka raba kai ko kuma akan wannan mutanen? Kaga maganar gaskiya ya gama ta faɗa. Kaga rigimar asali ba akan annabi ba ne. Rigimar asali akan su waye? Akan wasu mutane ne. Akan wasu mutane ne. To anan idan muka duba, da aka ce a yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, sai ce wala me? Wala tafarraqu, kar ku rabe. Babu mafi sharrin abu cikin al'umma sama da raban kansu. Domin yau makiya ba su samu nasara akan musulmi ba sai da suka yi amfani da wa? Da rabuwan kan musulmi. Sannan suka yi wa? Suka yi nasara, suka raba ƙarfin musulmi.
suka amfani da ƙabilanci, kowace ƙasa kuma za ka je ka samu da irin abin da maƙiya suka amfani da shi wajen raba kansu. Kokuwa kowace ƙasa, kowace al'umma za ka je ka tadda akwai tasirin da maƙiya suka amfani da shi wajen raba kansu. Akwai mutanen da za ka samu ƙabilanci shike da ƙarfi a cikinsu, to sai maƙiya suka amfani da wa ƙabilanci suka raba wa kansu. Mu kuma a nan Najeriya aƙida yana da ƙarfi sosai, sai aka yi amfani da aƙida aka wa aka raba kan wa mutane. To idan muka duba wannan abin, za mu ga cewa Annabi Haruna ya ji tsoron abin da zai biyo bayan raban kan mutane. Lokacin ya tsorata ya ce sai ya jira Annabi Musa ya dawo. A lokacin da aka ba shi shugabanci da wakilcin kula da Bani Isra'ila kar su bauta ma wani Allah, amma Annabi Musa na juya baya, mutanen nan suka koma bautan ɗan maraƙi. Sai Allah ya faɗa cikin suratul aya cewa laqad qala lahum harun min qabli innama futtintum bi wa inna rabbakumur rahmanu fattabi'uni wa ati'uni amri. Me suka ce masa? Qalu lan nabraha alayhi aqifina hatta yarja ilayna Musa. Ya gaya musu ya ce wannan abin da kuke bauta ba zai amfane ku ba, ubangijinku shi ne ubangiji mai rahama, kunu umurni ku bin lamarina. Da suka ce ba za su daina bautan ba har sai Musa ya dawo. Da Annabi Musa ya dawo sai ya ce kala ya Harun ma mana aka izra'aitahum dhallu, ya kai Annabi Harun me yasa ka gansu a lokacin da suke wannan abin ka bar su suka bace. Sai ya ce kala ya ibnu umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, dan Allah kaka kama gashin kai na kaja, kaka kama gashin yemu na kaja. Inni khashitu an taqula kadi inni khashitu an taqula farraqta baina bani isra'ila wa lam tarqub qawli, tsoro nake ji kar ka dawo ka ce na raba kansu. Ka duwa ka gani tsoro yake ji kar Annabi kara nan Musa ya dawo ce ka raba kansu. Shi yasa yace da na musu nasiha suka ki sai na rabu da su, in jira sai ka dawo din. To anan dai kaga anan rabuwan kai ya isa masifa. Lokacin da mutane suke kan wani tafarki a samu wani mutum, abin da yake bani mamaki da irin wayannan mutanen, yadda kake ji suna balbalan bala'i da maganganu da kyara da suka, kai ka ɗauka su ne asali wayanda suka kara kafa tarihi a ƙasar. Kwakwa kafin zuwan wayannan malaman da suke magana, ƙasan nan gaba ɗaya ba mu da matsala ta rabuwan kai. A gani ba a samu matsala ta rabuwan kai ba har sai da wannan malamin nasu shehu Ibrahim Anyas ya shigo ƙasan nan. A lokacin Saddam na Saddauna ya ce, lokacin da zai shigo lokacin mulkin Saddauna, Saddauna ya ce bai yadda ba. Sai bayan rasuwan wa Saddauna, mutumin ne ya taka ya shigo ƙasan nan. Yana shigowa ƙasan nan shikenan lamari sai ya kwaɓe sai muka rabu. Sai ya zamana waɗanda suka bi shi suke cewa duk wanda bai bi shi ba baya son Annabi, duk wanda bai bi shi ba imanin shi bai cika ba. Kuma sai suka koma suna zagin mu cewa mu ne muka kawo sabon wa. To da shi da mu suwa ya zo ya fara samuwa ƙasa? Asali muna kan karantarwan wa Shehu Uthman bin Fodi, amma yanzu muna kan wannan tafarki muna tafi ana zaune lafiya ba wata bambanci tsakanin ɗarika da izala, sai fa da mutumin da ya shigo ƙasan nan. To kenan asali yawa ya fara kawo raban kai, shi da ya shigo, shi da ya shigo shi ya fara kawo raban kai. Abinda Saddauna ya guje bayan rasuwansa shi ne ya faru. Gashi yau daga wannan abu ya faru, yanzu wallahi bala'in da ake a ƙasan nan ba a yi a ƙasan shi a kansa. Ina ne ƙasan nashi? Ba Senegal ba ne? Rigimar da ake yi a nan ana yi a can? Ba yi. To lamarin ya ƙarfafa ya girmama. Kenan kaga asaliya mutanen da aka same su kan wani tafarki sai wani ya zo ya canza su. To na farko shi ne abin zargi, saboda asali muna kan daidai ne.
muna kan abin da aka ɗora ma a kai shi kuma ya zo. Idan aka zo aka ce a'a matsalar karantarwarsa ne muka ƙi, a'a sai mu ce a duba asalin karantarwar Shehu Usman bin Fodiyo, mun yaƙe ta kuma muna kai har yanzu, za mu kakuta da amana muna kai har yanzu. Asali ma su ne suke bore ma kan ba wannan karantarwa. Da in ka ji an ce shihu a ƙasar nan, to ba wani shihu sai ɗan Hodiyo. Amma yanzu in ka ji an ce shihu, to sai kai rabu gida biyu. Haka ne ko haka ba? Wani ya tunani ya ce to wane daga ciki shihu? To yanzu kaga an ba shehu ɗan Hodiyo kishiya. Da mun san dai shehu ɗaya ne wa a ƙasar nan, har ma za ka je in ka ji an ce mutum shehu, to ko baka sani ba kawai sunan shi Usman. Haka ne? Kawai in ka ji an ce shehu, to ko ba a gaya maka ba sunan shi wa Usman. Amma sai ga shi wannan ya zo ya daɗe, ya kwashe abubuwan, ya kwashe girma. Da ya ce ijtama'u alal haqqi, ku haɗa a kan gaskiya, ko walam ya tafarraku anhu, ma'ana sun haɗa a kan gaskiya, ko ku haɗa a kan gaskiya, kar ku rarrabe daga gaskiyar. Walam ya talifu fi, kar ku yi saɓani kan gaskiyar. Ha'ulai hum ahlus sunna wal jama'a, wa'annan su ake kira ahlus sunna wal jama'a. Amma alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, amma dai wanda suka raba addinin suka harzake ta suka zama jama'a jama'a, fallahu yaqulu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tana annabi Allah ya gaya ma annabinsa, lasta minhum fi shay, ba ruwanka da su. Wa'inda suka raba kan mutane suka raba addini, Allah ya ce lasta minhum fi shay, ba ka ba su, ba ka da komai a kansu. Innama amruhum ila Allah, lamarinsu na hannunwa Allah. Summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, Allah zai ba su labari game da abin da suke aikatawa. Kenan mu ma abin da za mu faɗa kawai shi ne, idan mutane sun rabu sai mu ce ba mu da hasara don kun je wuta. Idan mun gaya muku gaskiya kun ji karɓa kun zage mu, to in ka je wutan nan da hasara, ban da hasaran komai in ka je wuta. Shi yasa shi ma annabi Allah ya ga ce lasta minhum fi shay. Wancan ayar ma da mutanen annabi Musa suka ki bijewe masa, Allah me yace masa? Fala ta'sa 'alal qawmil fasiqina, kar ka tausaya musu, kar ka yi jimami dan sun halaka. Domin wannan abin ba kan kowa zai ƙara ba kansu zai ƙara. Haka ba wani abin damuwa bane dan an ce zo ka bi gaskiya, ka ce a'a. Zo ka karbi shiriya, ka ce kai ba ka so. To sai me? In ka je wutan da hasara ne, ban da hasara. Wallahi haka abin da Allah ya ce in gaya maka na gaya maka. Babban musibar da ya tankare mu shi ne rabuwan kan nan da ake tun ana yin shi tsakanin wa ɓangarori biyu. To sarran yanzu sai tantsama ya dilmiya hatta cikin ahlus sunna, hatta cikin wa ahlus sunna. Wannan ita ce musibar da muke fama da ita, shi ne ahlus sunna yanzu suka so su maida sunnar ta zama siyasa. Idan ina ƙin wane duk da yana ahlus sunna, shi kenan sai in zo in kafa kujera in zo in kama yarraddi. Ahlus sunna ne ba ɗan uwana, ina da daman da zan iya kiran shi a waya. Haka ne? In ce malam na ga karatunka ka ce kaza, da ni akwai wa'inda na sha kiransu a waya ban taɓa zuwa nan ko in baci sunansu ba. Duk wanda ka ga mun zo nan mun diran masa, to ya maida abinsa aƙida kuma yana yaƙin sunna. To nan ba mu da buƙatar sai mu yi communication da shi, a hanyar da ya biyo ta nan zamu. Amma wa'inda muke ganin cewa ahlus sunna ne sun sauka daga shoulder, in dai dan Allah ake yi, to ba ka da buƙatar sai ka zo ka tsaya bainan jama'a kana mai rauni, kana da alaƙa ko kuma kana da ba wani wasiɗa za ka iya kiransa. Akwai malaman da wani lokaci in na ga abu bai man ba sun faɗa ya min saɓa ma abin da nake ganin cewa ko ina da wata hujja zan kira a waya ce malam na ga karatunka da kai ranan kaza ga watan kaza ka faɗi kaza da kaza a ciki, da haka ni ga dalilaina, ni dalilinka. Muka buga, idan ya ga bai da dalili sai ce to ya sauka. Idan ya ga yana da dalili, ni ne ban da dalili sai in sauko, sai in bula shi. Mun sha yin haka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna yana daga cikin malaman da idan na ga wani abu in ya faɗa zan kira shi a waya, ba zuwa zan yi nan ba, zo ina mai raddi. Wai ai
sai su ce ai sunna adalci gare ta, saboda haka kowa ya hau kan duran shari'a hau kan sa, a'a ba haka aka ce. Yo za ka hau kan mutum ba uzuri? Eh, me wai ya faɗi wannan abin? Akwai dalili da ya dogara da shi, ko kuma zilliya ne, zamiya ne? Kwakwa zilliya ne, zamiya ne? Ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, bai ba, amma me dalilin ka na faɗin kaza? To shine ake, shine dan Allah, shine wa, shine magana ta dan Allah. Awa ya ko yanzu muna tare, wallahi mala akwai wa'inda muna tare da su za mu zo, mamaki lokacin ba zan manta ba. Mas'ala ce na tattaunata. Ina ji ko tsakanina da shi mun yi waya ko chatin ta WhatsApp bai wuce kwana uku ba, wai sai na gan shi a media yana min raddi wai kan wata mas'ala. Abin ya bin mamaki lokacin. Na gaya maka kwana uku, bai wuce kwana uku da chatin da shi ba ko waya, wai sai na ga kawai yana min raddi. Wasu sun ɗauka wannan abin wai shi ake kira adalci. Ba adalci ba ne, ba haka Allah ya ce a yi ba. Kafin Allah ya yi hukunci kan Iblis, sai da ya ce masa, ƙala ya Iblis, ma mana aka, ko me haka ne haka ya ta? Ya Iblis, me ya hana ka? An tasjuda lima khalaqtu biyadayya, astakbarta am kunta minan mutaqin? Ya hana kai musu kai sujuda ga wanda nace kai masa sujuda? Allah yana neman wa dalili wajen wa? Zuwa kai Allah, zuwa kai yayi hukunci da ayoyin Qur'ani da kaji Allah ya zube shi kan shi din sai da ya tambaye shi. To haka ake son adalci. Amma wanda ya maida abin aqida, to sai aiwa, sai a diran masa hanyar da ya biyo, sai a bi da shi ta wannan hanya har sai an kacaka da shi, an hana shi magana. Amma mutumin da kuke kan aqida kwaya ɗaya, sai aka samu matsala, kai kana Allah Allah kawai ya samu zulmi haka mai raddi, yanzu wani addini addini ba ne? Kuma ba wanda ya sai gaya maka ji. Kwanan nan abin da ya faru, abin ya ban mamaki. Na so in kira shi wanda ya wannan abin, but kafin ma in kai ga samu, na kira shi, mun same shi, kawai sai na ga wani zai raddi ga wani ɗaya daga cikin malaman sunna, kuma kana ahlus sunna, kuma kana da namban da za ka yi kiransa, ka ji cewa me faɗi, me yasa, me dalili kaza. Kafin ya je kai ga raddin Malam Idris Bauchi ya kira sa, kace kace ce ba mu gama da rikicin Sokoto, za ku ƙara ballo mana wata rigima nan Sokoto, kun ga abin da ya faru. Sai gashi ɓangaren Malam Bello Yabo da kuma Malam Musa Lukuwa ana ma juna raddi. Na ɗaga waya na kira ɓangaren ɗaliban Malam Bello Yabo. Malam Bello Yabon ne kawai ban kira ba, saboda na kira ɗalibansa sai suka gamsar da ni kan ma ba ma sai na kira shi. Sai na ce na ji wane da wane yana magana kan kaza da kaza da cin mutunci, zuwa ga Malam Bello Yabo. Dan Allah ku duba maslaha, kar ku mayar masa da maraddi, ku shiru ku bar lamarin nan. Su ma ɓangaren daban da nan ban su, sai na aika sako ta bidiyo ta ce dan Allah su yi sulhu, dan Allah su duba maslahar jiharsu da zubar da jini da ake da abubuwa. Wannan ya fi ƙarfin a tsaya a mayar da hankali ana ma juna raddi, kuna ahlus sunna. Kuma ka san raddin akan me yake yi? Akan siyasa, akan siyasa. Wani ya ce kaza, waye mutu ya tashi, wani ya ce shi baya yin ɓangaren APC, wani ya ce shi yana ɓangaren PDP, akan wannan ya ke raddi. Wani ya ɗauko kwangila, waye mutu ya tashi, dan Allah. Wannan shi ne abin da ake buƙata a cikin al'umma? Ba na nizo suna nan, abin kunya ne wannan. Wallahi maganar da na yi akan wannan kawai sai ga ɗaliban wayancan ɓangaren. Aina rashin wasu ta WhatsApp suka dinga turo message, waye waye, aina rashin shi kan shi malamin da na yi magana sai ga shi a bidiyo. Wai ban san abin da ya faru, wai he ga shi tsawon minti. Malam Kabir, da kai muka sauraro wannan raddin, tsawon minti wajen goma sha. Ni fa magana ne na ce a sulhunta, wai na yi laifi, don me zan faɗa haka? Ai na goyi bayan wayancan ɓangaren. To ya za a yi hasci ahlus sunna yau? To kenan an bar fagen, an koma sarrai. An bar fagen, an koma sarrai. Akwai wanda ya kamata a ce an yi raddi, amma haka wani lokaci don maslaha sai mai shiru. Yanzu ko da tagumi da ake ta abubuwa waye-waye, ai kafin ka ga mun fara irin mushi wannan dira, sai da asar sunna ya ta kira shi ta waya ya fi sun goma.
kafin ka ga asalin sunna ya fara zuwa ya masa raddi, yi masa raddi, sai dai mu ne mu muka shaida wannan ne har gidansa ina zuwa, sai da masalar ta fara daina zuwa gidansa shi da ka bane. Kafin a ce ya fara masa raddi, sai dai ya kira shi ta waya, kaza kaza da ka faɗa, gaskiya akwai matsala, akwai matsala, in san samu ne zan zo mu samu lokaci mu zauna. In ni ne ba fahimta ba fahimtar da ni, in kai ne ka fahimta ba fahimtar da ni. Aka yi wannan haka sai suka maida abincin mutunci, to shi ne fa dalilin bijirewan ya ci gaba da yi, shi kuma sa da sunna sai ya fito ya hau kansa. To haka ake yi, in mutum ya bijire to sai a hau kansa, amma idan mutum ya fara yi fa kuma kuma ana cikin sunna, to a gaya masa tasiri ba sai kowa ya ji ba. Shi yake nuna dan Allah ake yi. To wannan ita ce abin da muke magana a kai, duk wanda ya raba kai to tabbas da abin da zai biyo baya. وذلك ان السنه والجماعه احكم هكذا السنه والجماعه تاي كنت اي اتقنا معنى تصري فالاحكام معناه الاتقان تصري نن انا نفهم فالاحكام احكم معنى تصري كو تصري شيني الاتقان اتقنا معنى سن تصري كو كما امر الدين كله sun tsare sannan sun ƙara wato ainihin tabbatar da namari na addini gaba ɗayan sa addini kulluhu mahsurun fi sunna wal jamaa, saboda addini gaba ɗaya ya takaitu ne cikin sunna wal jamaa, kama qala ta'ala Allah ya ce fa innahu man ya'ishu kama qala sallallahu alaihi wasallama annabi ya ce fa innahu man ya'ishu minkum fa sayara ikhtilafan kaseeran, sai ya ce fa alaykum bi sunnati, domin duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga sabani mai yawa, in kun ga wannan sabanin ku rike sunnata. La yaqi min sharri hadha ikhtilaf illa tamassuku bi sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam, ba yadda za a yi ko la yaqi min sharri, mutum ba zai iya samun tsaruwa daga wannan sharri na sabani ba sai ta hanyar riko da sunna annabi, sai Allah ya tsare ka daga sabani. In an yi sabani sai ya zama kullun kai kana kan gaskiya. Wa hiya ma kana alaihi rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu fil aqida, shine abin da annabi ya kasance yana kai shi da sabansa kan aqida wal ibadati wal muamalat, da ibada da kuma muamala, wal akhlaq, da dabi'u masu kyau, wal adab, da tarbiyya. Wa humul firqatun najiya, su ake kirawa firqatun najiya, wato bangare wacce ta tsira min baini 73 firqa, tsakanin kungiyoyi ko bangarori guda 73, kulluha fi nar, kamar yadda annabi ya faɗa ce dukkaninsu ƴan wuta ne, illa wahida, sai wata kungiya ko kuma wani bangare kwaya ne su ne bayan wuta ba. Qalu man hiya ya rasulullah, sai suka ce ya kai manzo Allah, su waye wayannan bangarorin da bayan wuta ba. Wa hiya sa hadhihi allati tusniyat min hadhihi al-firaqi jama'atun mutamayyizatun, wannan ita ce da aka mata tasniya istisna, ma'ana an cire ta daga cikin wayanda ba ƴan wutan ba, wanda suke ƴan wutan kenan, aka bambance ta. Faman hiya, to wace ce ita wannan din kwaya ɗayan da aka bambance ta aka cire ta cikin ƴan wuta? Qala sallallahu alaihi wasallam fi bayaniha, annabi da kansa yayi jawabi yace ma ka man kana ala misli ma ana alayki wa ashabi, shine wanda yake kan irin abin da yake kai yomi da sahabbaina, su ne wannan ahlus sunna da ba za su halaka ba, su ne waɗanda Allah ya tsiratar daga fada cikin wa halaka. Ma alayhi ar-rasulu wa ashabuhu huwa sunna, abinda annabi yake kai da sahabbansa shine sunna. Wa man lazimahu naja, wanda ko ya lazimce sa ya tsira. Wa lidhalika summu bil firqati najiya, tani dai aka kira su da firqa najiya. Da aka kaga ba matsala ba ce ta mutum zai ji kai ta da wani kungiya ya ce shine ahlus sunna, a'a, magana ce ta kitabu was sunna. An bayyana shine muke fada cewa ita ce hanya kwaya ɗaya da za ta riske ka zuwa ga riskar da kai zuwa ga wa. Idan ka dauki kowace irin firka, za ka ga tana riskar da kai ne zuwa ga wanda ya kirkire ka. Sunna ita ce kadai za ta riskar da kai zuwa ga manzo Allah. Idan ka dauki qadiriyya, zuwa ga wace ce? Abdul Qadir Jilani. Abdul Qadir ko? To, ka gani. Idan ka dauki Tijjaniyya, zuwa ga wanda ta kai ka? Shehu Tijjani. In ka dauki Ahmadiyya, Ahmad Gulam. In ka dauki Ja'fariyya,
yan shi'a kenan ya Ja'far as-Sadiq to in ka dauki isnai a shari'a cikin yan shi'a zuwa ga imamai 12 a shi'a to isnai a shari'a ba shi'a yan 12 yan dozin kenan so ake ce mai yan dozin masu imamai 12 to kuma idan ka bi wannan hanyar za ka raskar da kai zuwa ga imamai 12 eh haka nan ka dauki mu'tazila su ma haka a kowane da ya kirkire ta za ta kai ka zuwa gare shi haka nan yan kadariya haka nan yan ash'ariya haka duk wani firar za ka ga ba za ta tike da kai kai zuwa gaba ba manzo Allah ba to wannan ma ya ishe ka darasi cewa iyakan nan za ta tsayar da kai amma in ka ce sunna zuwa ga wake ne akwai mai ita wake ne ita annabi ita kadai ne za ta kai ta zuwa ga wannan yanzu mu da kake gari babu wannan mutum da wai nake tikewa zuwa gare shi mu ce mu yan kaza ne babu shi ko wala baka gumi da su da suka zama sanadiyan kafa izala ka ji muna cewa gumuyya yan gubi ko yan isma'iliya sabayil idris ana haka ba za a yi ba saboda dama ba wai dan an yi ta wannan take gare su dai kawai hidima suka ma addini ko babu wannan maganar cewa wai yan waye-waye shi yasa malamai suka yi ta faɗa da yan mazhaba ma cewa yan mazhaba masu cewa mazhaba ne yan malikiya shafi'iyya to ka bar dai annabin kenan ka kama su shi yasa duk wani hanya in ka tsaya kai ma kanka kiyamar lillahi kana suka tsaya kana su za ka ga cewa a'a wannan fa abin fa ba fa annabi ne kai tsaye zai kai ni zuwa to wacce ce take kai ka zuwa ga annabin ba tare da an samu eh yanzu kai malam ga hanya shortcut da kuma hanyar da sai kai tsallake ka tsaya ka saurari wannan ka tsaya ka saurari wannan shi kuma wannan hanyar direct ne wani zaka bi kaga direct din shi zai wani kaga mu za mu soro zuwa kenan kai ko ka tsaya nan an tsayar da kai a ce ga wata wuri sai a tsayar da kai a ce ga wata salati to mu kuma nan ko direct aka kai ka zuwa wajen wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to shi yasa wannan kadai isa ka gane ko ibn taymiya daga jana ta ibn taymiya ka taba ji muna cewa mu ibn taymiyawa ibn taymiya ka taba ji ko wahabiya daga jana cewa ai ba mun muka ce wahabiya bane sunan aka laka man da karfi da yaji ko bai da bakiya ne suka saba da sunan da karfi da yaji ya ce wahabiyawa ba fa mu ne muka sama kanmu wahabiyawa ba a'a su ne suka samu da cewa ƴan wahabiyawa ƴan Sheikh Abdul Wahab Muhammad bin Abdul Wahab to za ka je ka samu duka wai innan din me yasa ba za mu tike ga su ba saboda gaba dai suna bayan manzo Allah ko kuwa annabi ya ishe mu to kai kuma me yasa kake tikewa da su saboda kana ganin annabi ba zai wadace ka ba sai ka hada da su ba shine fasara shine ma'ana annabi ba zai wajace ka ba sai ka hada da su to sai wani yazo ya ce maka a ba haka bane ai jawabi kaza da kaza wa duk ya tashi a to Allah ya tauka mu dai sunna ba ta kai nan ba yawa to sai ki cewa me a la wato haka ne wa hiya ma kana lay rasul ko a qawluhu da yace wa tabayyana lin nasi fa ala nasi tibaqo tani dai gaskiya ta bayyana bi ko ya rage mutane sai تبين للناس أن أمر الدين كله للناس أن أمر الدين سوى لمرين الدين كله في لزوم السنة أنا تكن لزوم السنة والجماعة جماعة فلن يخالف ما عليه أهل السنة والجماعة إلا أهل الدلال با وند سكي صاما ما بند أهل السنة سكي سوى سيئم ما سبتتو وما زاباد الحق إلا الضلال باب أبن وتوميك يبايم بتا me yake bayan gaskiya in ba bata ba wa man taraka al-haqqa wa qa'a fi dalali duk wanda ya bar gaskiya ta ne zai fara cikin bata wal haqqu ma huwa ma qama alayhi ahli sunna shi fa gaskiya shine abin da ahli sunna suka tsaya a kai wal jama'a duna zairihim wanda ko ba su ba su ba ahli sunna bane wanda ba su tsaya kan wannan ba to sun wannan amma fa duk da haka baya hana mu mu yi adalci kan kowace ɓangare cikin mu yasa na gaya muku idan nazo za mu zo da jawabi kan abin da ya shafi suwaye ahli sunna ma tukuna na taɓa yin wani lecture a Zaria shekaru wajen kusan 5 da ya wuce me su a can layin zo mu
mai suna suwaye ahlus sunna. Lecture ce ina ga ta wajen kusan awa biyu. Karatun ina ga yana na adarul fikri in ba dai an samu matsala ba. Wasai na darul fikri. To wannan duka yana daga ciki. Idan muka duba wanda ya kauce mana tafarkin ahlus sunna to ga sakamako shine shi dan zai ja kafarsa zuwa ga tafarki na yan bid'a. Su kuma tafarki na yan bid'a ba za su hada kada annabi ba. Eh ko kuwa babu abin da za a hada kada annabi. Face sai dai ya zama kishiyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Addinu innama ja'a min qibalillahi. Shi fa addini bai zo ta hannun kowa ba sai ta hannun Allah. Ko? Qala al-mu'allif min malamin sai yace wa alam rahimakallahu sanidi Allah ya maka rahama anna ad-dina innama ja'a min qibalillahi. Addini fa daga wajen Allah yake. Lam yuda 'ala al-uqulir rijal wa ara'ihim ba wai an duro su bane daga cikin kwakwalen mazaje ko ra'ayin mazaje. Wa ilmuhu inda Allah, ilmin kuma yana wajen Allah. Wa inda rasulihi kuma yana wajen annabi. Fala tattabi shay'an bi hawaka, karka sake ka gabatar da wani abu na san ranka ka bi sa. Yasa zamu ga wancan aya cikin suratul hujurat Allah mai fara da shi sace ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, sace ne wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Ya ku waɗanda suka fi imani kar ku gabatar da wani abu kafin annabi ya ce ku ku faɗa, kafin annabi ya yi jawabi ku ku riga ya sayin jawabi. Allah ya ce kar kowa ya haka, in kuka yi haka to la aikin ku zai lalace. Kaga to kaga na aiki masu aiki wanda aikin su ke lalace ta fuskan gabatar da wani abu wanda ya saba ma tafarkin annabi ko kuma mutum ya kawo abu ya lizanta ma jama'a binsa kuma ya zo ya faɗa cewa duk wanda bai bi wannan baya kan sunnan annabi to wannan akwai matsala. Shi yasa za ka ga cewa duk yadda za a buga ba za su yadda a zo a zauna a yi zube ban ƙwarya ba. Shekara nawa muna kiran su muƙabala, muna ce an sun yi sun su fito sai su ki fitowa malaman nasu in sun yi sun su fito sai dai a turo mahaukata su yi ta zagi da sunan kuma wai ilimi duk hayaniyar da suke a ce to in an kisa a zo a zauna mana. So nawa malam Jafar na yin haka sun zo sun ki zuwa. So nawa malam Jafar na gaya musu cewa in sun isa su fito a zo a zauna a yi zube ban ƙwarya. Yana cewa aje a kama mai gidan rediyo mai hannu da yawa yake cewa ni kuni a zauna a wajen a dauki awa kaza ana yi in sun isa su fito. Suna fitowa ba za su fito ba saboda ba gaskiya suke karanta ba. Eh mu mun ce in sun isa su fito ba magana ba ce ta abin da ya shafi a wai ko girman kwalinka ya girma ko rawaninka ya girma ko alkibbanka ya yi fadi. A'a magana ce ta abin da ya shafi a'a kana da dalili jama'a kun bayyana abin da kyau. To sai dai a turo mahaukata. Kwanan nan akwai wani dan uwa na ce mishi Malam Ahmad Zinatul Fata yana na wani shi ma ɗaya daga cikin matasan sunna da yake da gargazarsu. Ya je Bauchi da ya je Bauchi ce dan Allah gashi fa ya zo Bauchi kuma fa inda shehi yake dan shi yanzu ya kaura daga garin Kaduna ya kuma Bauchi. Dama zuwan shi Bauchi dama dan ya zo ya kama mala ba babu matsala kuma ya zo ya yi bi babu ya saki Bauchi su mala Idris sun ya saki Bauchi su mala Idris sun ci shi da yaki. Ya zo nan Kaduna mala ba babu kuma ya kafe kuma ya nada dalibai to billahi lazi biyu babu yayi shi bai ci yaki da Kaduna kuma ya bar Bauchin kuma an samu matsala. Mala Ahmad Zinatul Fata zai bace ce dan Allah su fito a yi muƙabala dan Allah kafin ya babbauci it kake ji su fito kuma su din zike ca in an isa a zo in an isa a zo to kuma ya zo ya ce in an isa a fito din. A'a wai a'a su da manyan malamai za su a'a to kai da baka gama da ƙanana ba ka je wajen babban malami ga ƙanana ƙananan wai ko kuwa kai malam har miliyan biyu an sa an ce su fito za su iya sun kasa fitowa ga miliyan biyu kai a'a ba wai ba ta magana sai ka ci muƙabalan ba miliyan biyu ga ta kawai ka fito ko da ka ci ko baka ci ba dai an baka wa haka miliyan biyu din ta wuce. Wasu ma sai suka ce a'a to su kuma malaman su Mala Idris Bauchi shi kuma ya fito ga miliyan ga ko ina manta ba ko miliyan da ne su waye sun sa kuɗi to wanda gaskiya yake ne ba
ya zama ta cike da har ya wuce ba su fito ba. Ke can kuma kai ga wanda yake neman ka, yana cewa ka zo mu zauna, kana neman kuma wanda baya neman ka. Ga wanda yake cewa in ka isa ka zo mai faɗa, wancan kuma da yake zaune yana cikin yana ta rubuce rubuce ka ce ka zo mai faɗa, ga mai neman kana. Kun fahimta da ba? Wato ban fiye son shiga irin wannan babu ba, abinda ya sa nake dan tabawa saboda na ga abin ya dan tashi sosai a media ne shi to a amma dai ko da zuma da Idris Bauchi ya kira ni ina ji ko zai hau kansa ne a mambari da sauran su ko wannan dai kira shi nake dan Allah ya dai shiru ko ya bar su da wannan matasa ko ba gaba wasai ga mai yaro ko yanzu ya zo na media wai wai da tasani rijal ne mu yake baranti Hey, Allah ya kyauta. Da kai da malaman naka dizzi duk kunkule zuba su a rijiyo. Ai ba komai bane su. Magana ce take da su. Kawai in kana da dalili ka kawo. To ga wanda yake neman ka kai kaje wanda wani zai neman ka. Yace ka fito kuma an sa kuɗi ka zo ga miliyan biyu. In ka isa kana da dalili akan haka. To amma da yake dai ɗan jutin ne. Ɗan rehazal ne. Kun gane rehazal haka. Ina irin yadda da yara za su yi sauka. Su tafi a ji a yi rehazal. Kaga yaro ya zo yana kwankwaɗa larabci kai ka ɗauka ya iya ne. A'a har da ya yi na kwana biyar. Kun fahimta sai dai sati yana bugawa. Sai ga yaro ya zo yana ta inna alhamdulillah rehazal kenan. To su ma haka da zazan suke yi. Da za ka zo ka ce ina littafin. Za a ga mutum ma hatta littafin da yake kafa hujjar ita bi da ita. Mu kuma su zo duk littafan da muke magana a kai mana da su a gida. Da mun tashi sai mu ce gashi gashi a shafin kaza. Wani ma in ya tashi a Google zai je kafo. Sai ce Ibn Taymiyyah ya faɗa kaza. A cikin Majmu'ul Fatawa. Idan ka ce ɗauko min Majmu'ul Fatawa bai da ita. Amma ya ce Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Bai duba a majallali na wataƙila akwai sauran jawabi a wancan volume ɗin kafin ka zo wannan volume ɗin. Amma kawai kaga wani ya je ya rubuta wataƙila wani ya iktisarinsa. Ka yanko ka faɗa ka ce Ibn Taymiyyah ya faɗa. Da an zo an tsitsiye ka an makale ka sai ka zo kuma ka kasa yin komai ka zo kuma ka zo kai ta zage zage ka san da karshe abin da yake faruwa kenan da sun ga za a kwali sai a kama zage zage sai a ce to a tashi a shi kenan ne lokaci yayi to Allah ta'ala ya mana tawfiki ya ga kamata mu tsaya nan lokaci an ce yayi abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi abin da kuskure Allah ya kande ku baki da ina ji ku tara zuwa sati mai zuwa wannan kirat na ahlus sunna Allah ya da zan zo da wannan littafin sai mu mu zo mu yi jawabin su mu fede biri har wutsiya mu yi jawabi filla filla insha Allah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum